abu na farko ruwa, komai na shi kadai yake cinyewa. Abu na biyu hadama da zari. Abu na uku mummunan hali wajen mu'amalantar matansa. Abu na hudu rashin kulawa da matar shi ba ta cikin ajandarsa, shi abin da ya zo girki in an gama abinci shi ne abin da ke gabansa ba matarsa ba, shi dai ci abinci kawai shi ne abin da ke gabansa. Da ya ci abinci kawai ya lallaba da matarsa ya kwance sa ba shi ba ita sai kuma gari ya waye. to wanda shi da nabi'arsa. فقالت السابعة سيتبقى تزور تجير زوجي عياياء وانا ملا عياياء كنا او غياياء طباقاء كل داء له داء شجك او فلك او جمع كل الليل. اذا انت عياياء cikin mutane shi ne rago wanda komai sai dai shi a taimaka musu, shi ne a tallaba musu, yau yana bin dangi yana bin abokanai. malam a yayawu kenan ta to ita mijinta a yayawu ne, ko kuma ga yayawu. idan an ce ga yayawu azzalimi wanda kullu shi ne zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa. aikinsa kenan abin da ya sa gaba. tabbaqa idan an ce tabbaqa waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shi ne mai yawan wauta, ko magana zai tsinci bakin sa kawai wauta ke irin wanda da ya yi magana a ita sake da ya sani ma da ya yi shiru me yasa zai ce kaza haka duk da ya faɗi magana sai a ji magana salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba sakin baki. to tabbaqa waɗansu malaman suka ce a'a tabbaqa shi ne mutumin da yake baya da mazabuta, kwata-kwata baya iya kusantar mace. ta ce kowace irin cuta ka sani ɗanin guna da ita to ka tabbatar shi ma yana da ita. ta ce a taƙaice da shi yadda yake shajjake aukon laki aukun lallaki, kullum aka waye gari ko da yadda kike ya fasa musu kai, ko ya hankali ki faɗi ki karya ko ki targaɗe, ko ya haɗa musu duka biyu. dole sai an yi ko dai duka ɗaya ko ya miki ɗaya ko duka biyu. ba ta sa kullum a cikin duka take, sun yi magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. Allah tsari daga nan sai ta takwas. da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu masa arnab والريح ريح الزرنب. kalmomin da kawai ta faɗa ta ce mijina idan ya taba ka kai ka ce zomo ne. abinda take nufi a cikin dabbobi zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da ta fi kowace laushin gashi, tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gani. rihu zarna kanshinsa kaman kanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarna, wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matukar kanshi, har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. tana nufin dai wato mutum ne wanda yake mutane suna yabansa wurin mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yadu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ya yabe shi. abinda take nufi kenan. daga nan sai ta tara ta ce zauji rafi'ul imad tawilin nijat azimur ramad qaribul baiti minan nat. ta ce mijina rafi'ul imad wato tana nufin dogo ne ba gajere bane ba. baya da haka azimur ramad tokar gidansa tana da yawa. qaribul baiti minan nas gidansa
yana kusa da ɗakin taruwar jama'a. Abin da suke nufi da cewa tokar gidansa na da yawa, ai ba a samun toka da yawa sai an kona itace da yawa, ba a samun kona itace da yawa sai ya zanto an ɗora tukwane da yawa, babu yadda za a ɗora tukwane da yawa sai in girkin da aka kuma yana da yawa. To kuma yana yin girki da yawa to kenan an yi mai, an yi karamci, an ciyar da mutane. To haka suke nufi idan suka ce wani gidansa da yawan toka, abinda suke nufi mutum ne mai yawan abinci yana ciyar da mutane, tana da mutum mai karamci, wato mutum ne mai karamci. Sannan kuma qaribul bayt min an-nas, wato gidansa a tsakiyar jama'a yake, bai yi gida can nesa ba don gujewa jama'a, ya yi gida kusa da jama'a ko mabukata sa neme shi, ya zanto bai musu nesa ba. Tana nufin dai mutum ne wanda yake mai karamci ba marowaci ba. Daga nan sai ta goma, da ta goma ta zo ta ce zauji Malik, wa ma Malik, Malikun khairun min zalik. Ta ce mijina shi ne Malik. Ta ce kun san ko waye Malik? Malik ya fi duk abin da kuka lissafa a baya na karamci da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza ya wuce nan. Abin da duk za a faɗa na kyauta ya wuce nan. lahu iblun kathirat al-mubarak qalilat al-masarih idza sami'na sawt al-muzhir ayqanna annahunna hawalik. Mutum ne mai yawan rakuma, mai yawan garkar rakuma. Lokacin da rakumansa suke fita kiwo da safe, idan mutum ya kusa sai ga yan kaɗan ne. Abin nufi saboda waɗanda aka bari a gida sun fi tsewa ko baƙi sa zo don a yanka musu saboda karancinsa. Sannan su kansu rakumansa duk lokacin da suka ji an busa sarewa ko algaita to sun san tasu ta kare. Ma'ana yana da wata ɗabi'ar da in baki sun zo akan yi wata busa, to da an yi busan nan kamar yana kiran yaransa ne ma'aikata dan a zo a soke rakuma ga baki sun zo a yi musu hidima. To har ya zanto rakuman ma kansu sun sani da sun ji an busa wannan sarewar sai ya gada kuma yana neman wurin gudu, ya san cewa za a kama wani adadin rakuma ne za a yanka saboda baki da suka zo. Abin da take nufi kenan. To daga nan sai ta 11 ita ce mai hadisin kanta, ita ummu zar'i tace zauji abu zar'i, mijina shine abu zar. Ta ambace shi da wannan alkunya abu zar'in, malamai suka ce imma dai dan saboda yawan gonakinsa, don azzar'u a larabce ana nufin gona ko kuma shuka. To saboda yawan gonaki dan babban manomi ne, shi yasa ake kiransa abu zar'in. Ko kuma tana nufin wato ainihin yana da yawan yaya, don wani lokaci a larabce akan ce azzar'u ana nufin yaya. Ta ce wa ma abu zar'in, kai kun san ko wane ne abu zar'in? Ana samin hulayyi uzunayya, shine wanda ya sa kunnuwa na suka rinka motsi saboda abin da ya sanya mun na yan kunnen zinari wanda suke kai kawo a cikin kunnuwa na. Wa mala'a min shahmi abudayya, shine wanda ya cika mun damatsan hannuna, abin nufi ya sanya ni na zama mai kiba, ba ramamma ba kyamusasshiya ba. Wa bajjahani fa bajjahat ilayya nafsi, shi ya faranta mun rai har ni ma kaina ina cikin tafiya sai in ji ina dariya saboda kawai karamcin da yake mun, saboda halinsa na gari da yake mun. Wajadni fi ahli gunaymatin shab, ya same ni cikin gidanmu dangi na ba mu da komai sai waɗansu ƴan tumaki ba su fa kidaya ba. faja'alani fi ahli sahilin wa atitin wa da'ifin wa munaq, sai ya mayar da ni wani gida cike da dawaki, cike da raƙuma, cike da shanu, cike da amfanin gona. Tana nufin cewa gidansu ba mawadata bane ba, sai aure ta ya kawo ta gidansu shi mijin waɗanda su mawadata ne. Ita a gidansu ba abin da suka mallaka sai tumaki ko awaki waɗanda suke
a gidansu akwai nau'ika na waɗannan dabbobi, akwai nau'in shanu daban, akwai na awaki daban, akwai na wato ainihin raƙuma daban, akwai na dawakai kuma daban, sannan kuma gidansu gida ne na manoma, wato ainihin suna da wadata dai sosai da sosai. Abin da suke nufi kenan. tace fa indahu aqulu fala yuqabbah, a wurin Abu Zar'in da nake faɗin abin da daga dama ba za a hantare ni ba za a mutawa ba. wa arkudu fa atasabbah, in yi tabarci har da Allah ya waye bayan da za a yi a zo a tashe ni a sa nuna aikin sabi, saboda yana da yara da barori da kuyi masu yin ayyuka, ba sai na tashi na yi da kaina ba. wa ashrabu fa atakamma, in sha dukkan wani kayan sha mai daɗi in tatse irin yadda nake so. Abin da kake faɗa kenan game da shi. Ummu Abi Zar'in, sai mahaifiyar Abu Zar'in, wato bayan ta faɗa halayen mijin za ta faɗi halayen mahaifiyar mijin, surukar ta kenan. Fama Ummu Abi Zar'in, kun san kuwa mahaifiyar Abu Zar'in, ukubuha rada, sito din ta cike da kayan abinci dan tallafawa ga fiyayyu. Wa baituha fasah, gidanta yalwatacce ne dan karban baki ko waɗanda aka kore su daga gidajensu ko wanda suka zo gare masu da masauki. Ibnu Abi Zar'in, daga nan sai dan Abu Zar'in wanda ta tarar a gidan tunda yana da ɗa. Fa Ibnu Abi Zar'in, kun san wane ne da na Abu Zar'in? Mabji'uhu kamasalli shababa wa tusbi'uhu zira'ul jafra. Take cewa idan ka gan shi a tsaye kai ka ce tankar dabino ne da aka tsaga gida biyu. Abin nufi daidaitacce ne, ba ramin ba sannan ba mai kiba ba. Sannan kuma abincinsa wato shine cinyar akuya ta gaba, wato karkasar akuya ta gaba kenan. Tana nufin gidansu gidan wadata ne ba gidan rasi ba. Bintu Abi Zar'in, sai ya ta Abu Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in, kun san wace ce bintu Abi Zar'in kuwa? Tawu abiha wa tawu ummiha, ya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, ya ce mai biyayya ga mahaifinta. Wa milku kisa'iha, rigarta a cike take ba ta yi mata yawa ba. Wato idan aka ce rigar wacce ta yi mata yawa ta zama raman biyan kenan. Ina fata an fahimta. Idan an ce ta cika rigarta abin nufi dai ba alamar yunwa ko rama ta tare da ita. Wa gaizu jaratiha, bakin cikin makociyarta kenan. Idan an ce bakin cikin makociya wai suna nufin bakin cikin kishiya, wai saboda kishiya ba ta son ta bi kishiya cikin hali na yalwa da daɗi, so take ta ganta a cikin wani hali na matsatsi. To idan ta ganta cikin yalwa to tana cikin damuwa ke da ita. Ma'ana dai karin magana ne wannan. Jariyatu Abu Zar'in, kun san yarinyar gidan Abu Zar'in ne masa aiki kuwa? Fa ma jariyatu Abu Zar'in, wace ce jariyatu Abu Zar? Tace la tafisu hadithana tafsisan, mai kame kai ce ba ta ya tarancen mu ta dauki zance daga gidan mutum da gidan makwabta. Wala tanqusu mirata la tanqisan, ba ta satar kayan abincin gidan dan ta je wani gida ta sayar ko ta fansar. Wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta cikin gidan mu da datti da tsumma kamar shekar tsuntsu, kaga wannan yayi tsumma kaga wancan leda. Qalat tace, wato nan ta gama bayyana gidan da yake cikin jin ta yi wa mace tana cikin jin daɗi tsakanin da mijinta, amma ba lalle bane tana jin daɗi tsakanin da uwar miji. Ta yi wa tana cikin jin daɗi da uwar miji, amma ba lalle bane ba ƴaƴan mijin wanda ba ita ta haifa kuma zan to suna cikin jin daɗi. To amma ita ta haife su, ta haifi mijin, ta haifi haifar mijin, ta haifi ƴaƴansa maza da kuma ƴaƴansa mata. Ka ƙarshen kwanciyar hankalin ya mace kenan. A ce ni tana zaune da wannan lafiya ba a matsala daga kowane bangare, ko miji ko iyayensa ko yayansa. To me zai faru da ke ita duniya ba a zama haka, sai wata matsala ta faru. Qalat tace kharaja Abu Zar'in, Abu Zar'in ya fita wata rana dan harkar kasuwarsa. Wal awqad tunfadu, a daidai lokacin da an fara tatsar nono na dabbobi ana kadawa dan fitar da mai. Falaqiya imra'atan ma'aha waladani,
laha kalfadai kawai bai yi aure ba sai ya ci karo da wata mace tana da ɗaya guda biyu kai ka ce ƴaƴan zaki jarirai ƴaƴan zaki dan ƴaƴan zaki ba sa zama wuri ɗaya tana yawan motsi kaiwa da komowa wato yara ne masu kuzari yara masu yawan kaiwa da komowa yalbani min tahti fatriha bi rummanatayn fatallaqani wa nakaha da yaga wannan mace da ƴaƴanta da kyawun matar da ɗabi'unta sai ta burge shi fatallaqani wa nakaha sai ya sake ni sai ya aure na haka kawai fa nakahtu ba'dahu rajulan sariya ni kuma daga baya sai na je na auri wani mutum mawadaci wa rake bashariya wanda yake hawa wani dukkan garba mai kuzari da sauri da gaggawa wa akhadha khafiya jarumin maza wanda kullum gashi da mashi a hannun ko takobi dan da yake wa araha alayya na'aman sariya ya kawo mun dabbobi masu dubbin yawa garke a matsayin sadaki wa abane min kulli ra'ihatin zawjan kowanne nau'in dabba da sani sai da ya kawo kalanta a matsayin sadaki lokacin da zai aure ni bayan Abu Zar'in ya sake ni wa qala yake da ni kuli umma zar'in wa mili ahlaki yake umma zar'in kinci abinda duk kike so cikin dabbobin nan naki ne garke guda da ke da naki ne wa miri ahlaki ki bai wanda ke ga dama cikin dangi wanda zaki bashi rafi ki ba ki bashi wanda zaki bashi saniya ki bashi wanda zaki bashi tumaki ko awaki ki bashi kuma mazra'in da kanta take cewa fa law jama'atu kulli shay'in atanihi inda zan har hado dukkan abin da wannan mutum nabi ya bani lokacin da zai aure ni ma balaga asghara amiyati abi zar'in duk da dai wannan abin aure na bai kai kimar kankanan kofi na shan ruwa a gidan Abu Zar'i ba in hada tumakin da awakin da shanu da ɗaya bai bani to bai kai kimar mafi kankantar kofi shan ruwa a gidan Abu Zar'i ba saboda bai gidan Abu Zar'i ta samun kwanciyar hankali duk da wannan mutum na biyu ya fi Abu Zar'in wadata amma a can wuri kuma ta samun kwanciyar hankali kuma wannan kwanciyar hankali ɗaya ne daga cikin dalilai na ɗorewar rayuwar auratayya. Qalat Aisha da ummu da Aisha ta kawo labarin daidai nan ta tsaya sai ta ce fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sai manzon Allah kula da wancan Allah tabbata gare shi yace da ita kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in ni Aisha zan zame miki kamar Abu Zar'in a wurin ummu zar'in sai dai ni ba zan yi ba abin nufi duk abinda Abu Zar'in yayi wa ummu zar'in to zan miki shi in banda abu da shi da take ni ba zan saki ki ba ma'ana anan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ce da nana Aisha Allah ya kare ta a gare ta alfahari da dukiyar mahaifinki da kika yi wancan ba shi da abin alfahari ba sama da ki sami abin da ummu zar'in ta samu a wurin Abu Zar'in wannan shi ne ribar kowace ya mace a duniya ta sami namijin da yake kimanta ta yake darajanta ta to a nan gurin menene fitin wannan hadisi ina jin ko nan gurin da tambaya a yanzu na sai da ku a cikin waɗannan mataye da muka karanta bayanan su gaba daya wace ce bin da ta sha daya ta kashi to amma abu ɗaya ya gurɓata lamarin shi ne sakin da ya faru wato kenan za mu iya cewa ta ƙarshen nan ita ce mijin da ya fi ba dan saki ba ita ce mijin ta fi ba dan saki ba domin ita ce ta samu halin da babu wata da ta samu irinsa a cikin dukkan sauran mataye to a cikin nan wurin kuma akwai darussa masu ɗumbin yawan gaske idan muka bi wannan bayanai da wannan mata suka yi akwai darussa masu ɗumbin yawan gaske na farko dai
wannan an yi wannan magana ne mu matan nan sun tattauna tun shekara 1400 da suka wuce baya a tarihi, amma ka ce yau ne da safe suka tattauna. wannan sharhin da ne na waɗannan hadisai na yi shi ne a takaice matuƙa kwarai da gaske, kawai kokarin kusanto da ma'ana sauransu. amma inda za ka rufe lafilla tun ga halayyar mazajen yadda suke tun shekara 1400 da suka wuce baya har yanzu kuma zai shi ne halayyar har ya zuwa yau din nan. wato irin yadda yanzu waɗansu daga cikin mataye ubangiji subhanahu wa ta'ala yadda rabe su da mazajen da suke wahalar da su ko gallaza musu, to ba an taɓa samun tun a da, ba yau ne aka fara samun wannan. Kar ku ɗauka cewa mazan na zamani ne, a'a ɗabi'ar ce ta ɗan adam a matsayin sa na ɗan adam. kuma kar ku taɓa ɗauka cewa yadda yanzu waɗansu suke cikin ƙangi na mazajen da suke zanen da su, kuma haka dukkan mata suke a ɗakin aure. akwai kuma waɗanda suke cikin wata yar karamar aljannar duniya a tsakaninsu da mazajensu, domin daidai lokacin da waɗancan na farkon suke koke-koken mazajensu da matar ayayaku da matar ashar naku suke cewa ga yadda mazajensu suke, kaga daidai lokacin kuma wata ita matar ita an muzar in take magana ga halin mijinta. a yanzu ba haka in za a tattauna, in wata za ce mijinta na mata kaza, wata kuma za ta ce mijinta na mata kaza, in wata tana fuskantar matsala kaza, wata kuma za ta samu cewa wato dan na ga wannan saboda waɗansu matan idan suka ci karo da wata matsala sai su ɗauka cewa ma kamar gaba ɗaya ma su a cire rai ma game da rayuwar auratayya, saboda maza gaba ɗaya sun lalace, namiji gaba ɗaya ba ɗan goyo bane ba, namiji gaba ɗaya ba ya da kirki, wanda wannan kuskure ne. a cikin gaskiya kuskure ba a haka mutane a musu hukunci da irin yadda waɗansu daga cikin maza suke ɗaukar cewa mata gaba ɗaya ba su kirki, mata gaba ɗaya kaza, to wanda mata ba adalci bane ba. a kowane irin mutane ya iya samun mutane kirki, kuma a iya samun waɗanda suke ba da kirki ba. to a nan gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuntu laki ka Abu Zar'in da Ummu Zar'in, na kasance miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, in ban da saki kun ga sakamakon da zamu fita da shi a nan gurin sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ne mafificin miji kenan. domin a cikin wadannan ja da mun yi da cewa Abu Zar'in shine mafifici in ba dan saki ba, to ko manzon Allah ya tabbatar ma Aisha lalle ya zame mata kamar Abu Zar'in da Ummu Zar, ko muna da tabbacin manzon Allah ba bai saki na Aisha Allah shi kare da gare ta. dan haka nan gurin abin da ya rage shi ne waɗansu ɗabi'u da halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi isharar zuwa gare su yadda ya kamata magidanci ya kasance tsakaninsa da iyalinsa, wato ko dai a magance manzon Allah ya yi magana da baka, ko a aikace ya aiwatar da abin a aikace sallallahu alaihi wasallam. abu na farko, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani mutum ya zo ya tambaye shi menene haƙƙin iyali na akai na, ko menene haƙƙin ɗaya daga cikin mu da matarsa take da shi a kansa. sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an tut'ima idza ta'imt wa an taksuha idza iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih. yake cewa ka ciyar da ita daga cikin abin da Allah ya baka yayin da ka ci, kai mata tufafi daga cikin abin da Allah ya baka yayin da kai maka tufafi, wala tadrib alwajha, kada ka ce zaka daki mace a kewayen fuskarta domin wannan na bayuwa zuwa ga yi mata lahani, wala tuqabbi, sannan karka nuna mata magana. waɗansu malamai suka fassara at-taqbih shine kamar mutum ya nuna ta halitta ta yi mata ba, ko ya ce mai kaza ya fito ta halitta ta jikinta, ko hannu ko kafa ko fuska ko ido ko hanci, domin lokacin da ka aibata mutum da wata halitta daga cikin halittarsa ka nuna da ladabi ne tsakaninka da mahaliccinka da Allah madaukakin sarki. don shi dan adam ba shi yi wa kansa hannu ba, ba shi ya dasa wa kansa idanu ba shi ya dasa wa kansa hanci ba shi yi wa kansa dukkan wata kafa ta cikin ba ubangiji da Allah ya masa. da haka lokacin da ka aibata wa wanci sanadiyar wata halitta ta jikinta, to ka nuna ladabi ne tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala.
da haka bai dace ba mutum ya muna na mutu ta wannan fuskar. Waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi da wala tuqabbi wato banda zagi, bai halatta mutum ya zagi matarsa da waɗanda idan fushi za su ga suna zagin matarsu. Waɗansu su tura a shari'a su ce yar kaza kaza su faɗa abin da yake harshe ba zai iya faɗa ba. Waɗansu kuma su ce yar iska, aka zance mara daɗi mai nauyi wanda ba ya da daɗi. Idan yan iska ce ya zaka kawo ta gida shimfiɗa ta haɗa ko gida ɗaya haɗa ko har ku haifi yaya da yan iska, ma'ana yan iska mai za ta haifa kuma a gidan kenan, ma'ana ta haifi yaya yan iska kenan. wannan magana ce wanda ta yi muni kwarai da gaske. manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wato ya ja kunne game da mazaje cewa bai halatta su rinka yin wannan ba. wato kenan lalle mutum ya lura da iyalinsa ta fuskar abin da ya shafi abinci da abin da ya shafi sutura da kuma abin da ya shafi wurin zama, sannan ya lura da iyalinsa dangane da abin da ya shafi kiwon lafiyarsu. wani abu na farko kenan. abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da abin da ake kira husnul ahdi. husnul ahdi shine rike alƙawari, wato tuna baya yakan tuno dabi'u da halaye da matarsa ta yi masa ada da irin zaman da yi da wancan tun da, ko da a yanzu wancan ba ta nan ko kuma a yanzu ta samu kanta cikin wani hali da ba za ta iya yin abin da take iya yi a da ba, to sai manzon Allah ya kiyaye wannan abin nata na da baya manta da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ummu na Aisha da kanta ke cewa wata mace ta shigo gidan sai naga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata muhimmanci sama da kima, yana cewa sun da zuwa yaya shi wance, haka dai ya bata kulawa wanda ba haka na saba gani ba. sai nake tambayar shi wannan bawa ce sai ta ce yace mutumiyar Khadija ce, ta daɗe tana zuwa nan tana kawo wa Khadija ziyara. shi kaga ta wa shi wani mutumiyar Khadija ce sai sai ke tauri girma mata saboda kishi wani yana tauri girma mata. ummu na Aisha kuma da kanta take cewa wato ban taɓa yin kishi ga wata ƴa mace ba irin yadda na yi kishi ga Khadija, saboda irin yadda manzon Allah yake yawan ambatan ta ce gashi ban taɓa zama da ita ba amma kuma ina kishi akan ta saboda Annabi yana yawan magana akan ta. har wata rana sai na ce da shi in kai bawan Allah gashi Allah ya musanya maka da yarinya budurwa matashiya dan da kake tafi wata tsohuwa wanda nan ka sun gode saboda tsofa ga yarinya matashiya Allah ya baka, sai ce Allah bai musanya mu wanda tafi ta ba har yanzu. ka gunda nake alƙawari ne yace yi shiru, Allah bai musanya mu wanda tafi ta ba har yanzu. a gaban Aisha din ba bai bari an je ko ina ba, Allah bai musu ga mun da tafi ta ba. yace na farko dai ta yi imani da lokacin da mutane suka kare ta ne, ta ce mutum lokacin da kowa baya tare da ni, duk ƴaƴan da na haifa na ta cikin sauran mata na kowa ba kai da kowa ba. ki da haka ba zan kuma ta da Khadija ba. Aisha ta ce daga nan sai na rinka baki na ban ƙara cewa komai akan Khadija ba. ina fahimta da sai ta komai akan ta kuma ta faɗa kuma ta san me za a san ta faɗa kuma nan gaba. to wannan shi ne abin da ake kira usul ahad, wato kaɗan ne daga cikin mazaje wanda suke da wannan irin usul ahad, wato mutum ya riƙewa mace wani zama na da suka yi na da ko mai daɗi ko wani alkhairin ta ko wani alkhairin iyayenta a da da sauransu, ko da yanzu ba za ta iya yin wannan abin ba ko ma a ba ta duniya sauransu. to wannan yana daga cikin abin da ke da matukar muhimmanci sosai mutum kiyaye shi. sannan kuma abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi kokarin tarbiyyantar mata akan takawa da tsoron Allah, yakan kula da su. wannan daga mazaje da dama sukan yi sakaci akan haka. wannan kuma sai kawo kangarewar da yawa daga cikin mata, saboda suna zaune a gida ba sa kukan yunwa ko kishirwa, ba sa kukan abin hawa, ba sa kukan kayan alatun duniya, amma suna fama da talauci ta fuskar sanin addini. ba su san addini ba ko mazajensu ba su damu su dora musu wato addinin ba. ko dai mu ɗauki salon rayuwa irin ta turawa tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu, ko kuma salon rayuwa irin ta gargajiya ta iyaye da kakanni wadda take nesa da addini, kawai sai shirme shi duniya da sauransu. da wuya miji ya zo ta shi matarsa cewa ta shi sallah, shi ta asuba a yi sallar asuba da shi a jalbi kuma ya tabbatar kafin ya fita ya tashe ta yi. da wuya zai yi kiyamar laila ya tashe ta shi
da wuya ya bi ta ɗakin ƴaƴansa ƴan mata ya kwankwasa musu kofa ku tashi ku yi sallah, ko ɗakin ƴaƴansa samari ya kwankwasa musu ku yi alwala gashi ina jiran ku za mu yi sallah tare masallaci an yi kira salatu. Da wuya ka samu waɗanda suke haka. Saboda haka yawancin mazaje sun kyale tarbiyyar ƴaƴansu da matansu sawa'in ƴan mata ko samari a hannun akwatin talabijin, a hannun satellite, a hannun ƴan wasan kwaikwayo. Shi yasa gidaje da dama suka rikice suka lalace. To wannan matsala ce. Abu na hudu, manzon Allah mutum ne mai yawan tausayi kuma ga mata. Ko a cikin tafiya ake wata rana ana tafiya da mata, to akwai wani bawa ana kiransa an dasha, yana gaba shi ke kada raguma, to sai yake irin wata waka wanda duk lokacin da yake wakan nan masu kiwon dabbobi suna wata irin waka da suke suka shanu sun shanu su suka gudu ko zallo suna tafiya, shi ma sai ya rika wannan waka sai da kuma yana gaggawa